أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، والسلام عليكم يا جماعة المسلمين. أبن ديشا في فسر مفلكين زوبي نزيناري غمت شود تكي بدرواتي كوكو مبزورة أما لما فسر مفلكي سنشي إدمت شود تكي بدرواتي بات دميجي sai tai mafalkin ta sa zobe na zinari. To wannan mafalki yana nuna cewa in Allah ya yarda ba da dadewa za a bide ta aure, ko kuma wani lokaci mafalki yana nuna aure ne za ta yi kai tsaye. Kuma haka nan idan wadda take bazaura ce ta taba arme amma yanzu ba ta da auren, sai tai mafalkin ta sa zobe na zinari, to wannan mafalki yana nuna cewa insha Allah za ta samu miji ta yi aure. To haka nan kuma idan mutun yayi mafalki ga watan azumi ya kama, malaman fasarar mafalki sun ce shi mafalkin watan azumi dukkan shi alheri ne ga wanda yake musulmi, sai dai kawai wanda yake ba musulmi ba idan yayi mafalkin ga watan azumi ya kama, to yana nuna cewa musiba ce zai shiga. Amma idan musulmi ne yayi mafalkin watan azumi ya kama, yana nuna cewa samun alkhairai ne mai yawa ga shi wannan mutun da yayi mafalkin. Haka nan kuma idan yayi mafalkin ga shi yana dauke da azumi amma yammanci ya ci wani abu, alhali yana azumi ba kuma lokacin da za a yin bude baki ba, to malaman fasara mafarki sun ce zai samu wasu kudade ta hanyar da bai tsammani ba, ma'ana abu ne kai wanda bai wahala ba zai samu alheri mai yawa kamar wanda su malaman fasara mafarki suka tafi akai.